kasan naka wallahi sai naka me yasa kake ganin su wa'i da matsala ya faru suka kwaye mu mun gano wannan da kyau ko ka san mu kowa yanzu mu yake koyi da mu wajen kan gado da saiti ko gano wannan da kyau ko wallahi al'azim malam Allah ka gafarta mala albani kai naka kai na goba na rago baban Abdulrahman wallahi malam yayi nashi shine kinsa ku da yayi ragage ma da basu yi ba yi musu isa dimmi hankali cikin daliban makarantar nan ya samu ya haddace kasar din malam akalla dubu lokacin ne zai ce ya fara karatu a gaban albani ba fa ka ji ba ka haddace dubu daya sannan ka ce okay to yanzu na shiga aji da sannan ne zaka san waye albani kun gano wannan da kyau ko yan waje suna ta samun kasusuwa suna ji suna wayewa suna ji suna wayewa ku kuna nan ba ku san me kuke yi ba amerikawa sun sa yanzu an kwaso musu kasusuwa malam da kuke sa a memory a banza a wofi ana can suna ta fassara abubuwa suna kwasan abubuwan da suke kwasa wallahi alazim kuna nan ba ku san ma me kuke yi ba ba za a san asaran da aka yi na rasa malam ba sai nan da shekara 100 mai zuwa tukuna dan har yau ba a san malam a Najeriya ba na ga muku har yau amma kana dalibin shi waiwayen ka sai ga wannan waƙe-waƙe wannan iskanci nan dararraku nan a wayan ka me hada ka da wannan nawo me hada ka da su har ma kai ka shan take yanzu baka da sabati akan abin da ka kashe mala kan shi kai ma kashe ka kan shi me hada ka da wannan je ka cire su duka ka sai memory mai 8 gig a zuba maka kamar guda 10 ga su abu ammar nan guda 10 8 gigs a tara maka su sai ka haddace wannan tsap zaka iya maimaitawa da ka harafi bayan harafi abin da muke nufi kenan harafi bayan harafi ana karantawa kana bin littafin dalla dalla kana bi ka iya sai ka haddace guda 1000 tukuna amma ba wanda ya dame mu amma kunna albanin ma yana yi ka kuma kawai kai ta dararraku baka san ma menene ba ga wasu a ƙauyuka tasowa suke suna san in suka ji ka da albani yanda ka san su haɗiye ka haka ne ko ba haka ba ne amma kai da abin baka ma san me kake ba kal isu fil baida ya katalu hazzama wal ma'u fawqa zuhuruha mahmulu raƙumi da kayan ruwa a dawa ishin banza zai kashe shi Allah ya sa da ku ji mun gano wannan da kyau ko yanzu akwai dazu wani bawan Allah zuwa ya je same ni a office ina zaune na kunna albani ina ji wai malam hada kuma kuna sauraron malam nace tashi ka fita bukatan ma da yazo ba ma za a ji shi ba saura ka ma ya tashi ya fita don wani zai ban hakuri ma nace na ma fasa zama office din shi kanshi office din sai man duhu ko nace wannan bai ma san me yake yi ba bai ma san me yake yi ba wannan karatun da ke cikin kasadin nan dalilin kashe malam kenan kai shine ba so dan yafi kowa tsauni yake shi ko dan yafi kowa kiba dan yafi kowa makaranta ko dan yafi kowa gida yafi kowa iyali ko yafi kowa shekaru akwai wannan ɗaya daga cikin wannan dalilan da yasa aka kashe shi wannan karatun ne ko ka ce wai ana jin karatun albani laqad asma'ata launa da ta hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakta biha la za'at walakin anta tanfahu fi ramadi kun gode eh ha bai ci ne muku laqad asma'ata launa da ta hayyan da wanda kake kira rayayye ne da ruhi a jikin shi da yaji walakin la hayata liman tunadi sai dai babu ruhi ne jikin wanda kake kira walau naran nafakta biha la za'at dawuta ka tasa gaba kana horawa da ta kama walakin anta tanfahu fi ramadi sai dai kai kana hora toka ne kun gano wannan da kyau ko Allah ya sa ba ko dai anan duk wanda aka fada ma yanzu zai fara
dalibi ne fa a makarantar nan na ansa wayen shi ina budewa ko sai naga waki waki ratatata gasana ne ta goge su sai na goge su kap na bashi abin shi sai kira ni a waya malam ka taba man abin da nace ina ga banna ne mar aminkum munkaran falle gayyaru hubiyadi yace Allah ya isa tsakanina da kai mun gano wannan da kyau kaga wannan la hayata liman tunadi walau naran nafaqta biha la da'at wa an walakin anta tanfakhu fi ramadi ko gobe na gani sai na kara kun gano wannan da kyau ko cin da na tsinka charbi a hannun mahaifina ko hannun mahaifin kowa sai na tsinka ta ina ba ta mun gano wannan da kyau ina ji ya ce mai shago kun ce charbi babu kyau nace wallahi kuwa nace amma wannan yana da laushi ce ha ba taba ka ji dan sa na tsinka shi yace eh nace eh nace dama ka san babu kyau kake har yau bai kara mallakan charbi ba mun gano ne nace wa in uttum udna akanka kana kara dan kara yace to ya zai ni shiga shi subhanallah walhamdulillah dan na nuna masa kai ce a shi ba zai gane ba sai dai ya rike yin wannan nace to ai da sauki da dai wancan din Allah madaukin sarki ya samu dace in kai dalibin ilimi ne zaka nemi fatawa ko to ka nemi fatawa ga wanda yake malami ne na gaske ba fatawon da zaka nema a makarantar nan ba malamin da ba zai iya baka ita da gaske ba don Allah taban da ke kwance da malamin yasiya ba fataran wani a cikin mu ko akwai